ƙara sun ce Yamagami ya daɗe yana rike da tsananin ƙiyayya ga tsohon firaministan, lamarin da ya sa ya harbe shi. Hukumomi a Spaniya sun dakatar da duk wata jigilar jiragen ƙasa a yankin Catalonia bayan mummunan hatsari da aka samu a jiya Talata. Hatsarin shine na biyu a cikin kwanaki uku a ƙasar, kuma hukumomi sun yi amanna cewa rashin yanayi mai kyau ke haifar da shi. 37 people have been injured, 4 of them seriously. Wakilin BBC ya ce mutane 37 suka samu rauni, 4 daga cikinsu kuma suna cikin mawuyacin hali yayin da direban jirgin ya mutu. Yankin Catalonia na cikin wuraren da gurbatar yanayi ya yi kamari a Spaniya a 'yan kwanakin nan. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a Najeriya sun tabbatar da sace gwamman mutane a ƙauyen Kurmin Wali da ke jihar Kaduna wato a arewa maso yammacin ƙasar. Sanarwar da 'yan sandan suka fitar dai ta warware matsayar da suka ɗauka tun da farko game da sace mutanen. In a new statement, police said their earlier response was not a denial of the incident. Wakilin BBC ya ce a sabuwar sanarwar da suka fitar, 'yan sanda sun ce martanin da suka yi tun da farko ba ƙaryata faruwar lamarin ya yi ba, illa dai suna neman hanyar tattara muhimman bayanai ne a kai. Wasu mazauna Kurmin Wali sun shaida wa BBC cewa mutane 177 aka yi garkuwa da su a coci uku a garin. Likitoci a Sudan na ƙoƙarin yaƙi da yaɗuwar zazzabin dengue wanda sauro ke yaɗawa. A Khartoum mutane 39 cutar ta kashe, yayin da wasu ɗaruruwa suka kamu da ita. Asibitocin birnin da dama ba su aiki saboda yadda yaƙi tsakanin dakarun gwamnati da mayakan RSF ya daidaita su. Ƙungiyar likitocin ƙasar ta ce mata da ƙananan yara na cikin waɗanda suka fi kamuwa da zazzabin a barkewar da ya yanzu haka a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma kamar yadda watakila aka ji tun a labaran duniya, shugaba Trump ya ce ya yi amanar cewa Amurka da NATO za su cimma matsaya kan makomar Greenland da za ta gamsar da bangarorin biyu. Ya yi wannan jawabi ne a dogon taron manema labarai da ya kira a fadar White House da ke bikin cika shekarar farko da komawarsa kan karagar mulki. Ga rahoton Radiya Zubairu. Shugaba Trump da ya sa kowa yana hasashe game da burinsa na kwace ikon yankin Greenland gabanin fito na fito da zai da shugabannin Turai a birnin Davos na kasar Switzerland. BBC ta yi wa shugaban tambaya akan ko irin wannan mataki ya dace idan har yin hakan zai wargaje kawancen tsaro na NATO, sai ya ce, I think something's going to happen that's going to be very good for everybody. A ganina wani abu ne mai kyau zai faru kuma zai shafi kowa. Babu wanda ya wa NATO aiki fiye da abin da na yi musu, kamar yadda na faɗa a baya, ta kowace hanya. Ina tsammanin za mu cima matsaya. NATO za ta yi farin ciki sosai, kuma za mu yi farin ciki. Amma muna buƙatar yankin ne saboda dalilai na tsaro, yanki ne mai muhimmanci. Amsar da shugaba Trump ya bayar ya sa ana raɗe-raɗen cewa watakila zai sassauci kan wasu buƙatunsa. Da aka yi masa tambaya akan yadda yake ji game da kwace yankin da al'ummarsa ba sa son su kasance wani bangare na Amurka, sai ya ce yana da ƙwarin gwiwa cewa za su sauya ra'ayi idan ya yi magana da su. Amma ana ganin zai fi mai da hankali ne kan matsin lamba a maimakon lallashi. Nan ba da jimawa ba, kotun kolin Amurka za ta yanke hukunci game da halaccin manufofin harajin Mr. Trump, kuma an tambaye shi ko me zai yi idan hukuncin bai bashi nasara ba, sai shugaban ya ce zai amfani da wasu hanyoyi na labtar da kasashen da ke adawa da mallakar Greenland. Shugaban ya kuma amfani da taron manema labaran da ya na tsawon sa'o'i 2 wajen mai da martani kan wasu korafe-korafe da aka yi a kansa, tare da karyata sukar da ake masa akan cewa yana yi wa tattalin arzikin kasar rikon sakainar kashi. Shugaban ya kuma jinjinawa jami'an shige da fice waɗanda ke shan suka akan yadda suke wuce gona da iri wajen gudanar da ayyukansu, duk da cewa ya nuna alhini kan kisan da jami'an ICE suka yi wa wata mata mai suna Renee Good makonni 2 da suka gabata a garin Minneapolis. Ya ce ya samu labarin cewa iyayenta magoya bayansa ne, kuma yana fatan za su sake kada masa kuri'a. A gaida Raliya Zubairu.
Yanzu kuma sai Najeriya, inda a jihar Jigawa ta ƙasar lauyoyin iyayen yarinyar nan da ake zargin wani ma'aikacin hukumar farin kaya ta DSS da sace ta da yin lalata da ita har ta haihu bayan canza mata addini. Sun koka da cewa har yanzu hukumar bata bi umarnin kotu da ta ce a miƙa ta ga iyayenta ba. Tun da farko dai wata kotun majistare ta ba da umarnin kamo jami'in tare da miƙa yarinyar ga iyayenta, sannan a gudanar da cikakken ƙara. Ya shaidawa Zaharaddin Lawan ta waya halin da ake ciki tun bayan da kotu ta ba da wannan umarni. Yau wajen kwana 10 kenan ba a bi wannan umarni ba. Ganin cewa ba a bi wannan umarni ba, muka rubuta takarda muka nemi hukumar 'yan sanda su bi diddigi su je su dauko wannan mutum kuma su danka yarinya a hannun iyayenta. Sai suka kawo mana martani a rubuce kan cewa su hukumar DSS ta tabbatar musu sun kama wannan mutum, kuma tunda sun kama wannan mutum suna gudanar da bincike na cikin gida. Sai sun gama binciken su na cikin gida sannan za su ba 'yan sanda su yi nasu binciken. Sai suka yi shiru akan maganar dawo da yarinya. Amma barista, kamar bayar da su 'yan sanda suke muku wannan bayani, kun tuntuɓi su hukumar DSS wani hali ake ciki musamman game da ita yarinyar da kuma ina aka kwana game da nazarin da suke, sun ce sai sun yi bincike a kai? Alhamdulillah, mun je har ofishin su. Jami'in wakili na a nan Abuja ya je shi, kuma sun tabbatar masa cewa jami'in nan nasu sun kama shi kuma suna gudanar da bincike. Kuma binciken nan ba ku aka ce ku yi ba, so aka ku danka hukumar 'yan sanda su gudanar da bincike. To wannan dalilin yasa yanzu muka iyo tattaki muka taho Abuja. Mun rubuta takarda na abu umarnin kotu kamar yadda yake 100%. Amma kun miƙa wasu hukumar DSS umarnin wannan kotu na abin da aka ce a yi din misali? An danka musu hannu da hannu kuma sun karba. Muna da kuma takarda tabbacin cewa sun karba. Mun zauna mun jira su, shugabanta bai iya mana martani ba, ita kanta hukumar bata iya kawo mana wani ba'asi ba, ba a kuma fito da yarinya an danka ta a hannunmu ba. Wannan takarda da muka yi mun yi kofin ofishin National Security Advisor, mun yi kofin National Intelligence Agency, mun yi kofin sanata mai wakiltar shiyar Jigawa Arewa maso gabas domin su san halin da ake ciki na ɗauke wannan yarinya, kuma kin bin umarnin kotu da jami'ai na hukumar tarayya waɗanda suke da alhakin kare haƙƙi. Amma ba ka ga wasu kamar za su ce ku yi haƙuri ku jira tunda har sun shaida wa 'yan sanda cewa ana bincike ana nazari akan abin, ku jira ku ga me zai faru. Ana bincike ana nazari, an ce a danka yarinya a hannun iyayenta domin hankalin su ya kwanta. Yanzu haka abin da yake yawo na ce ku ce shi suna yaɗa farfaganda cewa yarinya ma ainihin Kirista ce, wai kuma babata yar kabilar Igbo ce. Kaga wannan ba shi da tushe. Yarinya uwarta da ubanta da kakanta da kakar kakarta da kakan kakanta duka haifaffun cikin garin Hadeja na unguwar Malam Medu, ba su da alaka ko ta kusa ko ta nesa da addinin Kiristanci. Amma barista, kamar wani ya ce ba ku da hujja ta yin wannan zargi na cewa kamar ana yaɗa farfaganda haka akan irin waɗannan maganganu? Ba zargi ba ne, a tabbaci ne a gaban kawunta da ya je a bashi ita tun karon farko. Suke tabbatar masa cewa ai yarinya wata nyamura ce ba bahaushiya ba. Suka kira yarinya ta taho da gudu ta tsugunna a gaban kawunta ta gaishe shi tana kuka ta rungume shi. To yanzu wani hali ake ciki, gashi kuna Abuja kuma har yanzu ba ku kai ga ganin ta ba. Yanzu menene mataki na gaba? Bayan mun fito daga ofishin hukumar DSS sun tabbata na faɗa a gaban su, na yi faɗa na a gaban reception ɗinsu, na tabbatar musu da cewa za mu je mu gaya ma duniya halayyarsu ta kin bin doka. Ina fitowa ban kai awa ɗaya ba sai ga shugabanta na ƙasa ya kira ni yana neman alfarmar mu dawo a yi zama da mu. Saboda haka ba zan tafi Jigawa ba a yau, na je na ga shugaban hukumar 'yan sandan fararen kaya, na ji ba'asinsa idan ya danka yarinya a hannun iyayenta kamar yadda umarnin kotu yake. Falillahi alhamdu, 'yan sanda su gudanar da binciken su akan jami'i da ake zargi, ita kuma yarinya a gurin iyaye domin su samu sauki a ransu. Idan ya ƙi yin wannan kuma za a ƙara jin wani ƙarin ba'asi daga baki na insha Allah. Barista Kabiru Adamu, lauyan iyayen wata yarinya da ake zargin wani jami'in tsaro da sace ta kenan. To har yanzu dai muna Najeriya, amma wannan karan akan batun tsaro. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta sauya matsayarta na baya, inda ta tabbatar cewa an sace masu ibada a Kurmin Wali, bayan ta tabbatar da cewa an sace masu ibada da wato bayan tun da farko ta yi musanta hakan. A sanarwar da ta fitar jiya da dare, rundunar ta ce an yi wa sanarwar tata ta farko mummunar fahimta, inda a ciki ta musanta ta. Ga rahoton Raliya Zubairu.
'Yan sanda a Najeriya a yanzu sun ce da gaske ne an sace masu ibada a garin Kurmin Wali da ke karamar hukumar Kajuru a jihar Kaduna. A cikin wata sabar sanarwa sun ce bayanansu na farko kan harin ba wai yana nufin cewa sun karyata faruwar lamarin ba ne, illa wata dabara ce na tattara bayanai daga wurin da abin ya faru, ciki har da tantance sunayen waɗanda aka yi garkuwa da su da kuma adadinsu. Kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya Benjamin Hundeyin ya ce binciken da jami'an sanda suka yi ya tabbatar da faruwar harin, sai dai bai bayar da alkalma ba, amma ya ce an tura sojoji kuma ana ci gaba da neman su domin a ceto su. Tuni da kungiyoyin farar hula suka fara martani kan batun, inda kungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta soki hukumomin Najeriya, waɗanda ta ce suna neman ɓoye hakikanin abin da ya faru. A ranar Litinin ne aka fara samun rahotannin cewa wasu mahara sun shiga ƙauye na Kurmin Wali tare da sace mutane fiye da 170 a yankin mai fama da matsalar tsaro. Mazauna yankin sun ce maharan sun sace masu ibada kimanin 177 a majami'u 3. Sun kuma ce daga bisani 11 daga ciki sun kubuta, kuma a halin yanzu 'yan bindigar na garkuwa ne da masu ibada fiye da 160. Mazauna ƙauyen sun ce an kai harin ne a coci-coci 3 da suka hada da cocin Pentecostal Fellowship Assembly ta 1 da cocin Pentecostal Fellowship Assembly ta 2 da kuma cocin Evangelical Church Winning All wato ECWA. A gaida Raliya Zubairu.